Gaskiya fa kwanan nan fa yakin nan zai rincaɓe fa. Muguwar rincaɓe wadda ba kwa tunani ina gaya muku fa. A wata majiya da na ji mai ƙarfi mai mugun ƙarfi. Wannan yakin da ake yi Iran tana neman za ta mai da shi America. Harinta tana so ta mai da shi ta dawo kaiwa cikin Amurka. Amma ɗin da ba ta so a yi crossing wannan line ɗin ne shine aka taɓa mata nuclear power plant ɗinta. In dai aka taɓa site ɗin da take haɗa makamashin nukiliya kusan makamashin nukiliya da shi ake sarrafa wuta ake generating ɗin wuta da abubuwa ma irin su medicine su ma da ana yi da shi wani abu na technology ne ana yi da shi da makamashin nukiliya ba iyaka haɗa bom ake yi da shi ba. Shi ne abin da Trump ya yi barazanar cewa yana tunanin nan gaba makamashin nukiliya inda Iran take sarrafa makamashin nukiliya nan za ta je ta kai wa hari ta yi maganin gurin nan gaba ɗaya. Wanda ta je ta taɓa wannan gurin nan radiation ne zai cika gabaki ɗaya gajimare a cikin gabas ta tsakiya ina gaya muku wanda zai jawo silar zai iya zama silar rayuwar mutane ta salwanta saboda cututtuka ne za su yawa abubuwa wanda za su dinga bin ƴaƴanka da zai dinga bi saboda wannan illar radiation din nan to shine take magana akan cewa in dai aka taba mata bawa fa nuclear site ɗinta wani guri daban wanda ta ajiye shi daban ba ma a Tehran yake ba a can wacin Southern Iran gurin yake shi Trump ya indicating din cewa shine next target da zai fara yi ya kai hari wannan gurin nan shine suka fitar da gargaɗi wata majiya da nake suka ce to in dai ya taba musu wannan gurin nan to next hari da za ta fara yi za ta kyale wa'annan larabawan mahaukatan da ake haɗa kai da su harin ta zai koma cikin babban birnin Amurka su Washington su New York su California su Las Vegas su Nebraska su Chicago su Alaska su ina ne kasashe da dama duka guda 50 din nan sai ta haifar musu da bala'i da ba su taɓa gani ba abin da ya faɗa abin da suka faɗa kenan majiyar da naji kun san irin wannan illar yanzu yau a ce waɗannan state ɗin guda 50 na yau bala'in nan ya har ya faɗa kansu ina gaya muku duka ƙasashen nan da al'ummar da suke ciki irin zanga-zangar da za a yi ta a canja sauyi duk dama irin wannan damamakin da Amurka take haifar da bala'i a ƙasashen mutane saboda duk rigima da take haifarwa rigima ba ta zuwa cikin gidanta saboda nisan da take da shi shine kurin abin da yake cetarta kuma ta kawance da kasashen da za su iya cewa su ne za su iya yakarta kamar Canada makociyarta suna da kawance mai kyau Mexico kuma kamar kusan karanta ce karan wa'annan 'yan siyasa suka je Trump suka ji labarin cewa fa Iran tana shirye-shiryen fa da kawo wannan harin nan da hari fa cikin kasar Amurka fa to gabaki ɗaya sun canja planin ma yanzu ba ka ji ma suna batun zancen za su kai hari kan power plant ɗin nuclear power plant saboda sun san cewa irin ƙudurin da ta haɗa irin alƙawarin da ta ɗauka ta ce in dai aka taɓa mata gurin nan to hari za ta dawo kai cikin Amurkawa hari nan za ta dawo kai to saboda sun san cewa Iran duk abin da ta ce za ta sai ta yi shi babu wanda ke dakatar da ita ya ko ya hana ta yi mun gani duk abin da ta faɗa tana yi to shi suke jin tsoro yanzu ji kake sun fara batun cika bakin da Trump yake ta yi zai kai hari wajen power plant ɗinsu na nuclear site duk ya yi shiru duk ya yi tsit saboda sun san illar da zai haifar kuma alƙawarin da Iran ta ɗauka inda ta ce ta abu sai ta yi